Kawu ɗan sarki ke nake so. Mai sauraro, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai suna Kannywood Today TV, kar ka manta da danna mana subscribe sannan ka danna mana alama ƙararrawa domin sanar da kai sabon shirye mu da zarar mun dora. Fitaccen mawaƙin nan mai suna Kawu ɗan sarki ya sake sankamo muku wata waƙa mai suna ke nake so, wanda za ku same ta a YouTube channel nashi mai suna Kawu ɗan sarki. A kaf waƙarsa yana alfahari da wannan waƙar tashi mai suna ke nake so, wanda shi kanshi abu ya matuƙar girgiza shi da yanayin al'ummarsa suke fama suke ta zirga-zirgar ganin ya saki wannan waƙar tashi da kuka daɗe kuna jira. To sai ku tafi kan YouTube channel nashi. Kar ka manta da danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon shirye mu da zarar mun dora.